Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Sabon salon rubutu a waya. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasin namu zan kawo muku wani sabon salon rubutu a waya, ma'ana rubuta text message a cikin waya, ko kuma ta WhatsApp ko ta Facebook, ta komai ma ta cikin wayarku. Naga ya dace in kawo muku. A baya na kawo muku wani bidiyo mai kama da irin wannan, to amma wannan kuma tsarin na daban ne, sabon shekara sabon bidiyo. Saboda haka ku daure ku kalli bidiyon har ƙarshe. Amma kafin mu je ga bidiyon, da Allah idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai baka dama da zarar mun ɗora bidiyo a dinga sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, da Allah kada ka manta ka danna mana like, sannan ka zo ka danna alamar share, ka tura ma abokanka a social media gaba ɗaya domin su ma su amfana. Idan kuna da ƙarin bayani kuma ku yi mana comment ko tambaya, za mu ansa. Bari mu je ga darasin namu. Abin da nake so in nuna muku shine yanda za ku canza kalan salon rubutu a waya. Za ka ga sau da yawa za a turo maka text message, ko a turo maka ta WhatsApp ko ta Facebook, wanda cewa za ka ga cewa ga rubutun dai wani kala, wanda wayarka kuma za ka ga keypad ɗinta babu. To ta yaya ake wannan rubutun? Shi yasa na ga ya dace a nuna muku yanda za ku bi ku yi wannan rubutun, kuma ku tura domin ya burge mutane, kowa ya fahimci yanda abun yake. Abu na farko da za ku yi, za ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku, misali kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka, daga nan sama wurin sacin nan gurin, zan ajiye maka link ɗin application ɗin idan ka shiga baka gan shi ba, saboda suna da yawa. Daga nan sama wurin sacin sai ka zo ka rubuta stylish kun gan shi? To wannan shine application ɗin. Saboda haka wannan na farkon kun gan shi nan, da shi za mu yi amfani saboda suna da yawa. Na farkon nan da shi za mu yi amfani. Shi za ka zo ku danna install, ba nauyi gare shi ba. Saboda haka kun ga icon ɗin yanda yake, wannan shine icon ɗin application ɗin. Abinda za ka yi ka duba, kun gani za ku iya duba nan, to sama da kusan mutum miliyan 10 suna amfani da wannan application ɗin. Kun ga yana da matuƙar kyau kenan. Abinda za ka yi sai ka zo ka danna install, misali kamar haka, saboda kowa ya fahimci yadda abun yake, shi sa nake bin shi daki-daki. Kuma ka daure ka kalle shi haka don ka fahimci abin da muke nufi, saboda wasu za su kalli bidiyon daga tsakiya ne, ko kuma daga ƙarshe su ce abun bai masu ba. To a cikin description kuma zan ajiye link ɗin wannan application ɗin, saboda da zaran ka bi direct, in ma ka shigo ba gan shi ba, to za ka je ka ɗauko shi direct ba tare da ka samu matsala ba. Amma ku ɗan yi haƙuri fa, network ɗin ba shi da kyau. Ga shi duka ba nauyi gare ba, amma ga shi yana ɗaukan ɗan lokaci. Yawa ga shi na ya fara downloading. Yanzu ya gama downloading, ga shi nan yana installing. Da ya haƙuri, yanayin network ne ya danganta kuma ga irin line da network ɗin da kake amfani da shi. Da haƙuri kaɗan. Da kun ga ya gama downloading. Abin da za ku yi na gaba, ga wani wuri da aka nuna open, sai ku danna akan shi ya buɗe. In kuma kun riga kun yi wannan, za ku iya fita daga nan gaba ɗaya, sai ku je can kan wayan, za ku gan shi a desktop, sai ku je ku buɗe shi ta wurin. Amma mu bari mu buɗe shi daga nan, saboda kowa ya ga yanda abun yake. Mun gani? Kun ga nan shine fuskan application ɗin. Kamar haka, misali idan ya kawo ka nan gefen, bayan ka buɗe shi, za ka zo ka danna wannan arrow, ga shi nan, ka sake danna wannan arrow, sai ka zo ka sake danna wannan arrow. Kun gani?
To ku lura da abin da nake so in nuna muku, idan misali ya zo ya kawo ku nan, yana buƙatar wasu 'yan saite-saite. Kun ga wannan alaman blue ɗin, to ku zai riƙa fitowa wurare daban-daban, sai ka zo ka danna kan wannan side ɗin. Ka gani ka danna shi, kun ga blue ɗin nan ya dawo sama, sai ka danna kan shi. Kun gani? Sai ku sake dannawa kan wannan ma gashi nan. To kun ga ya ɓata gaba ɗaya. Abu na gaba wanda za ku yi, sai ku zo ku sake danna kan wannan ɗin. Kun gani? To me ya kamata ku yi? Gashi wani floating ga floating enable daga nan gurin, sai ku zo ku buɗe shi, sai ku ba shi dama. Misali sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi kaga zai kawo ka nan gurin. Idan ya kawo ka nan gurin, sai ka janyo ka zo ka samu kaga stylish text ɗin nan gurin. Sai ka zo ka buɗe cikinsa, sai ka ba shi permission. Misali sai ka ba shi dama. Kaga ka buɗe, sai ka sake komawa cikin application ɗin, ka fita daga nan ka koma cikin application ɗin. Kun gani? To wannan shi ba sai ka buɗe shi ba, saboda idan ka buɗe shi zaka iya samun matsala. Zai dinga yawan fito ma yana damun ka. Wannan shine ne. To saboda haka an gama saita waɗannan duk wani application ɗin da kake tunani ka gama saita shi kenan. Abu na gaba da zaka yi, kawai zaka fita daga cikin application ɗin gaba ɗaya. Misali idan ka fita, to bari mu gwada muku wani abun da nake so, yanda za ku fahimci yanda abun yake. Yanzu misali bari mu shiga cikin WhatsApp ko mu shiga Facebook. Kun gani kamar haka. Yanzu mun shiga cikin WhatsApp. Abu na gaba, mun shiga cikin WhatsApp. Abin da za mu yi, bari in gwada muku yanda abun yake. Kun gani? To ta yaya? Ku lura da nan gurin. Kun gani? Kun gan shi nan? Kun ga abun ya fito daga nan ko? Kaga yanzu na rubuta salam. To me ya kamata a ce? Kun gani? To sai ku danna a kan shi. In kuka danna a kan shi, kun ga yanda ya fito. Daga nan gurin ga wani wuri nan gurin, sai ku danna a kan shi. To za ku zo ku zaɓi wannan rubutun, zai canza muku yanda kuke ra'ayi, style ɗin da kuke so. Kun ga bari mu zaɓi wannan. Kun ga kalar rubutun ya canza? Ko sai ka danna shi. Kun gani? In kai posting kaga rubutun ya canza, ya zama bin da ba ka mu. Ka gani? Bari mu sake canza wannan. Ka gani? Sai ka sake danna shi. Misali ka so ka shiga nan gurin, ga su nan dai kala a cikin rubutun. Ka gani? Za ka iya zaɓen duk irin wanda kake so, style ɗin da kake so. Ka gani? Sai ka zo ka danna send. Kaga nan gurin ma gashi, kun ga ya canza. Abinda na rubutun ne shine dai ga su nan kala suke canzawa. To wata wayar misali ba za ta fito muku da wannan alaman ba. To idan ba ta fito muku da shi ba, abinda za ku yi daga gaba, kawai sai ka zo sai ka danne kan rubutun. Misali idan ka danna kan rubutun, kaga ya fito muku da waɗannan ɗin da za ka yi ga nan, ga code, ga copy, ga paste. To nan ga yanka guda uku, sai ka danna a kansa. Idan ka danna a kan shi, kun ga gashi nan ya fito nan da stylish text ɗin da anan gurin. Kawai da ka danna wannan, kaga ya sake fito ma da wannan option ɗin da yake fito ma da shi ta nan gefen. Sai dai kawai ka shigo ka zo ka wannan. Abu na gaba kuma da zaka danna, akwai wani rubutun da zaka lura da shi, kana so kai amfani da shi, amma zaka iya ganin ya sa kwaɗo. Misali zai iya sa maka kwaɗo. Kun gan su nan yana cewa unlock. To kada ka damu da maganar unlock ɗin nan. Misali in ka ga rubutu ya nuna maka kwaɗo, yana buƙatar talla ne, sai an yi talla da shi. Ya kasance datan wayanka a buɗe. Misali in kana so ka buɗe shi kenan. Misali kamar kaga za mu yi amfani da wannan, sai ka danna unlock in kana online. Ka gani? Ka gani? Talla ne zai ba ku. Talla ne gashi nan. Kar ka damu, da zaran ka kalli tallan kawai shi ke. Da zaran ka dawo, za ka ga wanda ka zaɓan ya buɗe, sannan nan gaba ba zai sake kullewa ba. Ta haka suke samun su ma kuɗin shigansu. To abin da nake so nuna muku kenan. Idan wannan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku yi comment in kuna da tambaya ko ƙarin bayani.